man. Hello. Allah. Ba ka shigo gari ba ma ka rasa. Wala gano. Allah na. God have mercy upon us. Bari mu gani. Aujourd'hui aussi c'est Alaikum. mais man para ku. Ko ba ni muna son bayani. Jiki mala imagine ka da sai trick. Wallahi ina jin ka. Allah sa mu sani. Ina je sai da wuri. Gaje. Ina je sai da wuri. Wallahi. Kuka sai wuri kike so. Ina rela nawa ba mu samu ko? Za ka samu. Na gode. Sannu. Na gode. Ai Allah na kamar wani. Oh, this man. Hello. Wala gano. God have mercy upon us. Aujourd'hui aussi c'est Bari ha gari dai na ga wasu gayu ta amma bari in kunna kawo kasire na yi. jiki mala imagine ka da sai trick. Allah kai. Wayo Allah na kai Allah na. Ha, ba mu ga kowa nan ba wurin ba kai. Allah na. A'a. Kai Allah. Kai. Ga wasu can kai. In je in tambaye su kuma. Ai kwana biyu nan gaba ɗaya na ga Oyo. aikin namu ma zama sai hankali. Dan abin da mutum ke samu ma ya zama sai hankali. Da yan iskan sun gane mu bayan. Gaba ɗaya yanzu yan iskan na ga ma wuya suke ba. Wallahi. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Waya. Ai, ba dai oya ba. Ina yini? A gida. Ba dai oya ba. Ya yau. Ga ne oya da sigara a hannu. Da sigara hannu. Ana ta hutu kawai. Ash. Allah tambaya muke an ce ana sai da wiwi a kwanan nan ba mu ga kowa ba. Kai. Ka zo gurin wiwi ai. Allah. Allah, ai wiwi na nan. Akwai? Akwai. Ai ko buno kake so akwai. Wiwi kai ka zo siya? Wallahi. Wiwi ce. Abin ya kama mu waya sauri muke muna a hanya ne. Wiwi kenan. Mu da muna da shanu. Kuɗi. Wa kike ce maka ana siyo wiwi ana? Wasu ne sun kwada mun sun ce in kwazo kwandon kangon nan zan samu to na zo na leka ashe kuna wajen nan ban sani ba. Tabbas gaskiya ne. Gaskiya ne. To Kana kuwa dama mu ai. Dama mu ai. A'a. A'a. Dama mu kuma kina ai. A'a waya tsaya mana waya. A'a waya. Dama mu kuma kina ai. Kai wai abun naku da shuta fa a ciki wallahi. Allah ko shuta a ciki. Dama wai kun mutu ne. Kai. Tashi mu je. Tashi. Abun naku wallahi a rado Allah ko shuta da ko da kun gani mun zo. Kudin ne. Hai waya. Allah abun naku ko shuta a ciki wallahi. A je kuna sai da abu kuma ku zo ku kama mu. Aka shi ruwa. Ba kin bai mutu ba. Gaskiya ni. Office.